idan kana so ka ga maƙiyinka a cikin mafarki, maƙiyi wanda yake jifanka ko yake maka asiri, kana da buƙatar ka gansa a cikin mafarki, don zatin Allah da wure ka jarraba. Amma ban yi maka dole ba, in dai ka san kana so ka jarraba kawai. In ya maka wahala ka ware, kar ka jarraba, amma dai ka jarraba. Ba shi da wata wahala sai zafi. In Allah ya yarda, tabarmar kaba za ka samu ka kwanta a kanta, ko a ƙofar gida, ko a cikin gida, ko a ina ne, ko a ɗaki ne, duk ka jarraba. Ka samu tabarmar kaba, in dai kana so ka ga maƙiyinka ko wanda yake maka jifa ko wanda yake maka sihiri a cikin mafarki, to ka samu tabarmar kaba. Ka ɗan kwanta a kanta, in ka kwanta kar ka kalli gefe, kar ka kalli gefe, ka kalli sama. Ba rufta ciki ba, ka kalli sama. Za ka karanta tabbat yada ƙafa 11 sai ka tofa ta sama, da ɗan yawu-yawu haka kaɗan, za ta dawo kan fuskarka. Tana dawowa za ka fara jin bacci, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka kwanta kai baccin bai fi na minti 20 ko 30 ba, ko minti 10. A mafarkin duka za a nuna ma ko su wane ne. Za a ce ma idan kana da ƙarfin dafa'i ma, za a nuna ma wannan ya ma binnewa a guri kaza, ka je ka tone, wannan ya ma kaza a guri kaza, ka je ka tone. In Allah ya yarda, wannan aikin izinin sa sharing. Ka tura mutum 15 shine izinin wannan aikin, saboda arzikin Annabi Muhammadu. Wassalamu alaikum.